والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يقول مكساب هذا مدور عليه من قوانا أجيا هاري نزمنا جكين سنة روم زابو داش أكن آية تقوم شابيا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. طيب كان بايا الله تعالى يمنى بيان شوى أين دا الله تعالى ذي سيدة واتوى القيامة ويوم تقوم الساعة يوم إذن يتفرقون a wannan yinin za a rarraba mutane masu imani suna bangare guda kafirai su ma suna bangarensu. To sai Allah ta'ala ya ce fa amma alladhina amanu, amma ga wa'inda suka yi imani wa amilu salihati, suka ayyuka na gari gari, ayyuka na ƙwarai, suka shaida cewa babu ambotawa da gaskiya sai Allah, suka yi sallah, suka yi zakka, suka yi azumi, suka yi haji, suka yi zikiri, suka yi istighfari, suka nisanci abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta daga shirka da kaba'irai manya-manya, su giya, su caca, su dambara, su kisa. Wa'innan su ne kullum ake ambaton su da dacewa a rayuwa saboda sun yi abinda aka halicce shi domin su. فهم في روضة يبرون. Allah ta'ala ya ce wa'annan wato suna cikin wato ainihin wa'anda za a farantawa, wa'anda za a ji da su dadi a rayuwa, masu rayuka a cikin wani lambu, wani gona, wadda duk abin da za a kawo mutum a ciki abin so ne, abin farin ciki na daga abinda kunnuwansu za su dinga ji mai daɗi, na abinda idanunsu za su dinga gani na sha'awa, na abinda za su dinga ci, za su dinga sha na jin daɗi. Wajen kwanciyansu, yanayin halittansu ma suna cikin ni'ima na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa muna cikinsu. We read up to verse 14 yesterday where Allah the Most High informed us how servants of Allah are going to be categorized. They are going to be separated and form two categories or two groups, that of the believers and the group of the kuffar. And everyone will be treated in accordance with his deed. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات, as of those who believe and do righteous deeds, فهم في روضة يحبرون, they are going to be in paradise, inside gardens, يحبرون, delighted. So anything you know as a category of عمل الصالح, righteous deed, as someone who believes, you try and see that you are carrying it out for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And whatever form of evil you know, whether grievous one or small one, one should avoid. Things like telling lies, backbiting, mismanaging people's fund, especially that of the government, killings, zina, taking of alcohol and so on, one should avoid them because they are evil deeds. They are opposite to al-amal salih, that is the righteous deed. So for those who did that, they are going to be in the gardens, meaning paradise, yuhbarun, delighted,
being happy of the gift that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on them. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ تو الله تعالى يقول وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أما وعد سكي واتو كابرج وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا سألنا سؤال تعاوين الله تبارك وتعالى abu na uku wali ka'il akhira so kareta wato saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama bas yadda da Allah cewa zai tada su duk wanda ya kareta wato ainin alkiyama to ya kafurta to shi sa abubuwan da suka yi duka kafurci wa uba musu yadda da Allah ba sun kareta ayoyin Allah sun karyata saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama shi yasa zaka samu da yawa ayoyin da ke bayanai masu yawa a Makka mafi yawan abin da aka saukar a Makka suna tabbatar da imani da Allah da imani da ranar karshe sai duk wanda ya samu wa'annan guda biyu to imaninsa za ta cika sauran al'amura ba za su mara wahala ba yadda da cewa za a tada ka amma hisabi yana sa mutum ya yi ayyuka na gari domin da ba hisabi da aiki na rayuwar wanda ya more anan ya more wanda bai more ba shikenan to shi Allah ta'ala fitar da wannan karara wali ka'il akhir bas yadda za a sadu a gobe kiyama to su wayannan sai Allah ta'ala ce fil azabi muhdarun za a halattar da su hadara wato za a kawo su za su halarci wajen za a halartar da su a cikin wato ainihin azaba mai raɗaɗi wadda tafsirin malamai yana nuna za su shiga cikin jahannama wuta wadda an riga an hura ta tana nan a wuri abinda take jira lokaci ya yi a tura mata mutane da aljannu shi sa kullum ya kamata mutum ya dinga lissafi kar a je wannan yinin na saduwa a ce sunan mutum baya cikin wa'anda aka ambata da su wa'anda suke cikin aljanna cikin ni'imomi daban-daban kar mutum ya yadda a ce an kira sunansa a cikin wa'anda za su yi wutan jahannama domin wuta ce ba ta da daɗi da zaran fatan mutum a cikin wannan wutan ya kone saboda azaba za a sa mutum sabon fata kullama najja juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab za a canza mutum sabon fata kamar sabon halitta saboda me Allah ta'ala yake saboda su dandana azaba na wutan jahannama ba waje ne mai dadi ba ko ashana aka kunna aka dora mutum a jiki zai ji a jikin sa bari a ce a dauki jikin mutum gabaki daya a jefa shi a cikin wuta wuta ba irin na duniya ba Allah ya tsare mu وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا as of those who disbelieved وكذبوا بآياتنا and they belied our verses they rejected them they disbelieved in them and number three ولقاء الآخرة they also disbelieved in the meeting with Allah subhanahu wa ta'ala on the day of Qiyam when they are told that this life of this world is not the end of it all after the life death comes after the death you are going to be resurrected and you will meet Allah the Most High those people reject they say it's not true فَأُولَٰئِكَ then their own recompense is فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ they will be brought to the torment to the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala because of these their crimes disbelieving Allah belying his verses and also disbelieving in the day of Qiyamah the day when they are going to meet Allah the Most High then their own is the punishment of Allah punishment no matter how simple it is indeed painful let alone the punishment the azab of Allah subhanahu wa ta'ala in which
the whole of one's body is going to be involved or cast in inside hellfire. And it is a type of punishment that does not subside. Rather, it is on increase on daily basis. And it is a type of punishment that no day overtakes he who is an inhabitant of that punishment. Rather, whenever their skins got burned, Allah subhanahu wa ta'ala will mount new skin for them so that they will continuously be tested the punishment of Allah in the hellfire. فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ Saraka cewa da tsarki duka su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala kuma bayan sa na gari suna tsarkake shi suna mai suna tasbihi suna yin tasbihi hina tumsun yayin shigan mareci wato yammaci kamar wannan lokacin sai mutun ya zauna ya ta tasbihi ko karanta Qur'ani ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau dari subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau goma ko sau dari ko sau fiye duk suna cikin zikirori na wato ainihi yamma da kuma tsarki Allah tabaaraka wa ta'ala da su duk wanda yake so ya samu rabo mafi tsoka cikin sauki dole ya zamanto yana da wani lokaci da ya ware wanda manzo sa san ya karanta da yin zikiri yammaci yana ci mafi ranjayen malamai suna ganin bayan la'asar idan ya wuce mutum to ya ga cewa yayi su koda bayan magariba sa'annan hina tusbihun a lokacin da kuke shiga safiya wayewar gari shi ma ana so da zaran mutum ya ida da sallan asuba ya zauna ya ta ambaton Allah tabaraka wa ta'ala zikiri sun zo daban-daban na safiya bayan mutum ya ida sallan asuba an samu a sunna manzo sallam idan ida da sallan asuba yakan juyo fuskanci sahabbai yana zikiri in ya hada ido da su ya musu murmushi har sai rana ta hudo dai kulhu wa kafa uku falaki uku nasi uku ayatul kursi dai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah sau dari dai astaghfirullah wa atubu ilayka sau dari subhanallah wa bihamdihi sau dari zai azkar daban-daban na ambaton Allah da tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala sau dari dari yana zaune har sai rana ta fito idan ka duba idan da sallan asuba zuwa fitowar rana bai kasa awa daya a kowane lokaci duk yanayin da ta canza ba zai kasa awa daya ba sai zamanto a ranan ka tashi da imani mai karfi kana cikin kariya da tsaro na Allah tabaraka wa ta'ala sa'annan yayi raka'a biyu bayan wannan rana ta hudo ta fito ta bayyana sosai duk wanda ya haka za a bashi ladan yayin umara yanzu aka yin umara sau 300 a shekara kana garin ku kaje ko ina ba da kudin ciwa ba saboda me saboda ambaton safiya da kai wanda ke so ya cimma wannan burin ba a so yayi magana sai dai idan ta kama sai ambaton Allah da zikirinsa shi sa ba gaskiya bane ba a zikiri ana zikiri amma ana yin karantarwan annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba na son zuciya ba duk wanda yake so ya samu rabo mai tsoka gobe kiyama sai ya kasance cikin masu ambaton Allah da yawa amma ba hayaniya ba ka debo abinda babu shi ka dora maka shi ibada ba a yin sadaka ana yin sa ne bisa karantarwan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana samun jidali ba akan zikiri din nan da zaka ji Allah yana maimaita shi da yawa kamar yadda aka kawo mana shi a wannan aya a yau fa subhanallah tsarkake Allah tabaaraka wa ta'ala ginshiki ne babba daraja ne mai girma ga masu yin zikiri bayyuwa ka samu daraja babba wajen Allah tabaaraka wa ta'ala baka ambadan sa bayyi shi sa Allah ta'ala yayyabo mai yawa alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak kaga tsarkakewa ne fa subhanak subhanaka faqina azaban nar
haka zaka samu ayoyi daban-daban a ko'ina cikin alqur'ani wurare daban-daban suna ambaton mutun yayi zikiri saka ba gaskiya bane mutun ya ce shi ba ruwan sa dole kai zikiri ko ba gaskiya bane kace kai yadda kuke a garin ku haka zaka yi ko yadda shehin kai ce kai haka zaka yi a yadda qur'ani ya kawo shi yadda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam karantar da shi haka zaka yi shi domin zikiri ibada ce babba ba karamar ibada ce kamar sallah kamar azumi kamar zakka kamar umra kamar zuwa haji haka zikiri yake shi ko sallah baka yin shi daga baka zuwa yanzu zaka yi al'asar kace raka'a takwas zaka yi baiwa kaga ai qur'ani ka karanta kuma sujjada kai ruku'i kai duk a ce ba su da kyau ba wanda zai ba su da kyau amma Allah ba zai karba dan bai sa ka takwas ba haka ma zikiri baka kirkiro wani abu kace ga yadda za a yi shi ga yadda za a zauna a babu shi ka nemo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi zaka samu yana nan ba abin da ya canza shi ba iya canzawa wannan shine raba gardama na abin da ya shafi zikiri kuma abin takeici ko dai ka samu mutane suna yi da kawunan su yanda suke so su dinga kuma hayaniya da ayoyin da suke goyon bayan zikirin gaskiya su dinga kare wannan na son zuciyarsu ko kuma ka samu waɗanda ba su ma yi sam-sam kawai ba su da wani lokaci da suka jewa kansu na yin zikiri sallan ma da an yi ta kawai kai kawai mutum ya fita kullun ya fita ba wai uzuri bane ya zama al'ada to ba daidai bane Allah ta'ala yana son masu ambatansa safiya da maraice duk kowanne akwai azkar din su wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar Allah ya ba mu iko and glory be unto Allah subhanahu wa ta'ala حين تنسون when you reach evening وحين تصبحون and when you reach morning meaning a Muslim should engage in the ibadah of adhkar dhikr in the morning and in the evening this is known or is copied from the practice of the messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam for whenever he terminate his subuh prayer he faces his companions during his tasbih and he engage in the morning adhkar those adhkar are many and they are compiled in so many books whereby you read go over it and again to the extent that you will end up in memorizing them. So in the morning after your subuh prayer, make sure as a Muslim who is being addressed in this verse that glorify the name of Allah subhanahu wa ta'ala when you reach evening and when you reach morning, make sure you read ayat al-Kursi, read Falaq and Nas and Qul huwa Allah 3 times each, read La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulk wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 times, read istighfar 100 times, read tasbih 100 times and many other supplications that have been recorded to have been recited by the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. It is also recommended that you remain in your seat where you observe subuh prayer doing such adhkar until the sun rises. After the sun rises, you perform two rakat prayer and then you go ahead to your house and face your business of that day. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said that whoever does this is going to have a reward like someone who performed an umrah. Therefore, a Muslim has that opportunity to perform umrah on a daily basis. Without spending any money, without engaging in any form of stress, without departing from his family and business, if he upheld this practice of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Then in the evening as well, after your asr prayer, it is another time of dhikr, that is the evening adhkar. You repeat what you did in the morning,
only that there are some changes in some places. So this glorification in the morning and in the evening belongs to none but Allah the Most High. So zikr is a great form of ibadah, which you can say is a kind of misunderstood act of worship. While some invent and they create their own adhkar from their own themselves, and they also do it the way they like, from the teaching of maybe their sheikhs, or the way the shaitan whisper into them, they engage in that type of innovative dhikr, which they support with the verses of the correct dhikr. If you ask them, why are you doing this form of dhikr? They will say, Allah subhanahu wa ta'ala says, Ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira. O you who believe, you should remember the name of Allah subhanahu wa ta'ala as much as possible. So these verses, this verse and other verses of its type are referring to the correct dhikr taught and implemented by the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. On the other hand, some neglect completely the ibadah of dhikr. It's not in their diary to do even tasbih after compulsory prayer. It is not their practice in the morning for them to engage in the morning adhkar. It is not their practice in the evening for them to engage in the evening adhkar. And it is not their practice for them to engage in so many supplications the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to read at one point or the other. Therefore, a Muslim must be found to be among those who are committed in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala, reciting supplications in the evening, in the morning, and whatever form of time. And then he should be seen reciting dhikr at whatever given time. And this must be done in accordance with the teachings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, so that a Muslim will be ensured or be guaranteed getting the mighty reward prepared by Allah subhanahu wa ta'ala for those who are dhakirin, those who remember the name of Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ وَلَهُ الْحَمْدُ da zaman fadi saraka cewa zikiri da ambaton Allah to kuma ga godiya nan ya biyo baya walahu alhamdu fi samawati dukkan godiya na samai da na kasa ga baki da suna ga Allah tabaraka wataala wannan shike kiran musulmi na kwarai ya kasance mai yawan godiya ga Allah tabaraka naka gode ma Allah ta'ala da yayi ka kana dan adam da ya ga dama sai yi kamar ciki ko kwado ina ba ka kai shi karan babu yadda ya ga dama haka yake halittarsa kai sai aka zabo ka aka yi ka mutum ba sauro ba akwai bukatar mutum yayi godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala da wannan kyauta da ya maka ba tare da ka ba da wani abu ba duk wanda ka ganshi babu abin da ya tsina na lokacin da ake halittarsa komai bai kawo ba da bakin da aka yi mai na bagana da kundin da yake ji da shi da hanci da yake shakan iska da hannu da yake takawa duka kyauta aka bashi to aka dan adam ya kamata ya yawaita godiya musamman musulmi kuma Allah yana son masu gode mashi idan mutum ya gode Allah ta'ala zai kara mai ni'imomi kar mutum ya zama to mai yawan kuka ko an jarabe shi da talauci ko an jarabe shi da rashin da ko an jarabe shi da wani abu na jarabawa Allah tabaraka wa ta'ala yana jaraban bayansa domin ya kara musu daraja ne amma san da yake musu ya kai mutuka da ya sanya su ɗan adam kuma ya yi su musulmai wannan shine mafi konin abin da Allah ta'ala zai wa bawansa amma sauran kananan abubuwa na cututtuka rashin da rashin kudi rashin kaza duka Allah ta'ala yana wa bayansa ne dan ya kara musu daraja idan sun gode idan Allah ta'ala ma ni'ima kace alhamdulillah in kace abinci kace alhamdulillah hadisi akwai da suka nuna in kai godiya ma za a baka ladan kai azumi bayan kace abinci
Alhamdulillah alladhi razaqana hadha min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillah alladhi razaqani hadha min ghairi hawlin minni wala quwwa. Idan ka fada wannan bayan cin abinci, tsawon cin abincinka daga safa zuwa yamma kana fadi, za a rubuta ma ladan kaya tsaye. Ba fa ina nufin ka yin azumi ne sai ka ci abinci ka fada wannan ya zanto matsayin azumi ba, a'a. A lokacin da ba a sa ka azumi ba kai ladan azumi za ba. Saboda me? Saboda kai godiya. Idan kuma aka jarrabe ka da wani abin da kake ganin jarabawa ce baka samu ba, baka samu yadda kake so ba, dole shi ma ka gode ka ce alhamdulillahi ala kulli halin, na gode ma Allah a cikin kowane irin yanayi da nake ciki. To godiya na Allah ne a cikin sammai da kasa gaba ke nan. Fa ashiyan wa hina tuzhirun, sa'annan kuma da yammaci wanda ke shiga cikin dare, shi ma mutum ya zamanto mai yawan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kuma wahina tuzhirun, wasu malamai suka ce shi ne godiya a cikin wato yini, musamman wato bayan zawali. Wasu malamai suna ganin ashiyan zai zamanto wato ainihin fi salatil asr, shi kuma wato ainihin tulhirun daga bayan azhar. Ta ga dawo an ambaci yamma, an ambaci safe, an ambaci bayan la'asar, an ambaci bayan zawali. Kusan kowane lokaci ana so mutum ya ambaci Allah. Shi sa aka yaba masu ambatan Allah suna tsaye ne, suna zaune ne, suna kwance ne, suna tafiya, suna ko ina suna ambatan Allah. Ko ba sharadi bane sai kai alwala. Ko kana office, ko kana gona, ko kana kasuwa, ko kana duk inda kake, ko kana tuki kana mota, ko ana tuka ka, ka dai ambaci Allah sai a baka lada. Ba wahala, baka dauki kaya akan ka, baka bada kuɗi ba, ana ta baka lada. To Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu godiya ko masu yawan ambatan Allah ta'ala. Another form of zikr which a Muslim must engage in is tahmid, reciting praises unto Allah the Most High. Allah says, walahu alhamdu, and to him belongs alhamd, praises, the samawat wal ardi, in the heavens and in the earth. So whatever creature is in the heavens and the earth, be it human beings, angels, insects, water, stones, and so on, their praises, who is worthy of their praises is only Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, tahmid, praising Allah subhanahu wa ta'ala, saying alhamdulillah, is part of the adhkar a Muslim is expected to be recited, especially at the point of ni'mah. You ask Allah subhanahu wa ta'ala for a particular thing, Allah grants it to you, you say alhamdulillah and utilize that thing to the pleasure of Allah. Allah subhanahu wa ta'ala blesses you even without asking, you say alhamdulillah. Allah the Most High makes you healthy, alhamdulillah. Allah the Most High gives you family, your wife gave birth successfully, alhamdulillah. All these belong to Allah the Most High. No one is worthy of praises except Him the Most High. And then if Allah the Most High exposes one to trial, he should still praise Him the Most High by saying alhamdulillahi ala kulli halin, meaning praises belong to Allah subhanahu wa ta'ala at whatever, under whatever condition. If not Allah, who is that who you are going to register these praises to Him? Anybody who exposes you to one difficulty or the other, you will do your best to see that you revenge. Even if you cannot revenge, you will end up praying against that person. But Allah subhanahu wa ta'ala will expose you to difficulty or to hardship, but still you must register your praises to Him by saying alhamdulillahi ala kulli halin. Allah creates you in the best form. If Allah so wishes, Allah can turn your creature even now to any form of creature, a snake or a frog or any other thing. So for Allah subhanahu wa ta'ala, who did not create you in that form, He deserves your ultimate praise, your uttermost praise, because of registering His ni'mah and recognizing His ni'mah unto you.
So all praises of Allah's creatures in the heavens and in the earth belong to who? Belongs to Lahu. It belongs to Him, the Most High. Wa ashiyan, and praises belong to Him, the Most High. Wa ashiyan, in the night. Wa hina tuzhirun, and at the time when you reach noon, you see, oh, every part of the day, or every part of the night, the ibadah of dhikr is there. Either tasbih or tahmid or any other form of dhikr, they belong to Allah the Most High, so that you will succeed by registering your praises and mentioning the name of Allah the Most High and praising Him at whatever given time. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون وإن أعوي بيدي سكا قباتنا قوديا دا أمبوتن الله ندى وصمع لمي سنة قلن إذن أنشي أشياء أنا نفين داريني بدون غسكي وتوشكين داري da yawa cikin magabata sun fassara da haka duk da shi dan Abbas a cikin Tabari ya hada wayannan ayoyin guda biyu saboda irin ilimi da Allah ta'ala ya bashi dan Abbas Abdullahi dan Abbas wanda shine masanin tafsiri a tsakanin sahabbai kuma mutashi saboda addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi abin da ya ambata shine wayannan ayoyin guda biyu yace qala ibn Abbas hina tumsu al-maghrib wal isha yammaci da aka ambata tasbihi to sallan magriba da sallan isha'i sa'annan kuma da aka ambaci cewa hina tusbihun yace salatu subhi zikirin da ake bayan sallan mene sallan asba sa'annan kuma yace wa ashiyan shi ana tafsirin yace salatu al-asri bayan sallan al-asr kaga sabani wanda suke cewa duhun dare sa'annan isake cewa hina tuzhirun salatul azhur a lokacin da ake sallan azhar kaga shi ya kawo sallolin duka guda biyar ya nuna yammaci ya hada magriba da isha ya kawo wato asuba ya kawo wato ainihin al'asar ya kawo wato duk dai abin da ake bayani shine musulmi ya zanto mai yawan zikiri duka ko an ce maka duhun dare ko an ce ma yini ko an ce ma kaza abin da ake kawo mutum shine ya zanto mene mai yawan zikiri ko da yaushe kullum kai ko baka iya kowanne ba kowanne zikiri ba ai dai ka san subhanallahi kawai kai ta faɗi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi duk idan kai wa'annan zikirin manzo sallallahu alaihi wasallam yace za a dinga ma wato ainin bishoyi na kawa a cikin gidanka na aljanna wanda za a dauki mai gadi yanzu ya ta yawo yana jika fulawa baya da aiki ana bayi salari sai wani to kai in kace subhanallahi wa bihamdi an gina maka wato an dasa maka bishoyi ba ma irin na Abuja ba a cikin gidanka karin kwalliya da kawa da kyau a cikin gidanka kuma wa'anda suke azkar suke zikiri Allah ta'ala yana sa musu kariya na musamman daga sharrin dukkan mashari saboda me saboda suna da alaka da Allah tabaraka ta'ala kai tsaye fadhkuruni adhkurukum ku ambace ne in ambace ku Allah yana ambaton su ma zikiri Allah ta'ala yana ambaton su Allah ya sanya mu cikin masu to Allah tabaraka ta'ala ya ce a wannan aya yukhrijul hayya min al-mayyit shi Allah shi ke fidda al-hayy wato rayayye min al-mayyit daga matacce malamai sun bada misalin wannan ka fidda rayayye daga matacce kamar kaza ai kaga tana da ranta sai ta yi kwai kwan kuma da ka gan shi ka san ba mutum ne a ciki ba abu mai rai ne a ciki ba a lokacin shi sa idan ka dafa kwai wanda aka kekeshe a yau ba za ka samu ɗa a cikin kwan ba kawai za ka ci kwanka ne kawai lafiya lafiya amma wacce ta a saki wannan kwan tana da rai ikhrijul hayya min al-mayyit sa'annan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa a cikin wannan ayat wa yukhrijul mayyita min al-hayy sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala yana fudda wato ainihin matacce daga raye shine wannan kwan da za a bar shi ma kaga bai da ba raye bane matacce ne amma kuma sai ya fudda raye yan kaza
kenan ana samun abu wanda yake rayayye ne ya fidda matacce kuma a samu abu da yake matacce ne sannan kuma ya fidda raye a hankalce ma wannan misalin na kwai a na wanda lokacin da tayi kwai tana raye kwan baya raye ko kuma idan an bar kwan ya kike da kansa ya kai ga ya fidda da bayan kana ganin shi kamar a matacce amma kuma a fidda raye da jikin sa sannan malamai suna buga misali da mutum wanda yake kafiri ne sannan ya haifi da musulmi domin a musulunci idan kai ka mutum kafiri mutacce ne ko da yana rai aw man kana mayitan fa ahaynahu waja'alna lahu nuran wanda yake mutacce yana cikin jahilci bai san Allah ba Allah ta'ala ya rayar da shi saboda addinin musulunci saboda rayayyen shi ne musulmi mutacce shi ne wanda bai yarda da Allah ba shi ma wato wani misali ne na mutum wato ainihin gashi kafiri amma ya fida musulmi yanzu ana samun haka daga mutum gashi nan shi gidansu kafirai ne amma shi ya musulunta kuma haka nan ana iya samun mutumin da yake shi musulmi ne amma dan sai kauce yake ayaye yake yace shi kafirci zai yaje mutu a kafiri to shi ma ka gani an fidda matacce daga cikin rayi to yana ake fidda rayi daga cikin matacce misalai da yawa malamai sun buga na wato ainihin khurujul hayy min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayy Allah tabaaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin rayayyu sannan masu fahimban kuma rayayyu wa yuhil arda ba'da mautiha sannan shi Allah ta'ala ke rayar da wato ainihin kasa alhali kasa ta riga ta mutu matattar kasa Allah ta'ala ya rayar da ita kaga yanzu ana ruwan sama mun so mu ganin haka wata biyu can baya zaka samu kasa a bushe yake sai da wanda aka wa bayi na ruwa amma yanzu idan ka zaga saboda ruwan da so mu sauka zaga ya banya ya so mu fitowa da tsoro Allah tabaaraka wa ta'ala ya rayar da wannan kasa shi kadai ke iya wannan Allah tabaaraka wa ta'ala ba dan adam ba ko da malaman gona wanda za ta dinga ba bayanin gona da taki da yadda zaka yi da sauransu ba su iya rayarwa sai idan Allah ya rayar hasali ko dugon ruwa dai wasu isaukarwa daga sama malaman gona mutum an ce yana da farfeso a gona to bai iya fidda ya banya kwaya dai tal duk da farfeson shi sai idan Allah ta'ala ya ga daman wannan tsaron ya fito sannan ya fito to saboda ka shi ke rayar da wato kasa matatta idan ya saukar da ruwan sama kamar yadda yanzu muka so mu gani wa kadhalika tukhrajun to idan kun yadda da wannan cewa yana faruwa wa'annan abubuwan da aka kawo gaskiya ne to haka nan gaskiya ne za a fudda ku gobe kiyama a hukunta ku ga wanda ya laifi a kuma ba da sakamako na alheri ga wanda suka aikata alheri idan ba za ka iya cewa wannan abin da aka yi bayani ba haka yake ba to haka nan kuma ba ka da daman ka ki wannan karshen ayan na cewa ba za a iya fudda ka ba tun dai ka san dai ba kai kake fudda ya banya fito ba ba kuma sarkin garin ku ke yi ba ba soja ke yi ba ba police ke yi ba mai karfi ke yi ba ba wanda yake iya fudda tsoro ya fito in ba Allah ba to yadda ba yadda za a yi wani ya fudda shi idan ba Allah ba haka nan karkai kokarin cewa Allah ta'ala zai tada ka bayan ka mutu kadhalika haka nan ma tukhrajuna za a fudda ku gobe kiyama ba kai za ka fudda kanka ba Allah shi zai bada umarnin cewa ka fito Allah ta'ala ya sa mu fito da alheri na'am we have just read a companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam who was blessed with the knowledge of the interpretation of the glorious Quran, that is Abdullah ibn Abbas, deduced 5 daily prayers from those 2 verses. Says wa subhanallahi hina tumsun, here it refers to maghrib and isha prayers, wa hina tusbihun, it refers to the subih prayers, walau alhamdu fil samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tubhirun refers to the zuhur prayer, while ashi refers to the asr prayer. So 5 daily prayers were deduced from these 2 verses, meaning at whatever point in time you should be among those who are reciting adhkar, be among those who are doing dhikr, because prayer itself is a form of a dhikr. Allah says yukhrijul al hayya min al mayyiti, Allah the Most High brings out
or create al-hayya, a living from al-mayyit, from the dead person, from a dead object. Wa yukhrij al-mayyita min al-hayyi, and he also creates or brings out al-mayyit, a dead thing, from al-hayyi, from a living. What is being referred here is just like example of a fowl or a chicken that lays egg. That egg is a non-living thing. But as you leave it, it undergoes some transformation from the chicken. It will be a living thing. When it breaks out, it will be another chicken. So, but it is, if it is left like that, it is just a non-living thing. So who is doing this? Creating a living from non-living, none is doing that except Allah subhanahu wa ta'ala. So also another interpretation or example given by the scholars as regard to this verse is the human being. To find out that a non-Muslim, a family of non-Muslim, none have ever embraced Islam among them, you find out one of them will embrace Islam. So those his fathers, his relations, as far as Allah is concerned, because of they do not have iman, they are considered dead. They are non-living, because Allah says, وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. He says, وَمَنْ كَانَ مَيْتًا, as of he who has been dead. فَأَحْيَيْنَاهُ, and then we give life unto him. فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ, and then we give him light through which he walks among people, meaning light of iman. كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ, is he going to be similar? Is he going to be the same with he who is in darkness of disbelief? Lays bi kharij minha, and he will not be able to come out from it. They are not going to be the same. So he who is alive is the one who has iman. He who is dead, despite that he breathes in and out, he eats, he moves and so on, he is dead as far as Allah is concerned, because he does not have iman. So also, وَيَخْرُجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ, for the trial of Allah the Most High, also he brings forth a dead from a living. Someone may be a Muslim, but along the way, as Allah wishes, he may try him to have one of his children to renounce Islam and be among the kuffar. So by renouncing Islam, that his child has become a dead person, while the father or the parents who remain in their belief, they remain ahya, that is the living. وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا, and another thing that Allah does that nobody can do or nobody can copy from him is that he gives life to the earth بَعْدَ مَوْتِهَا, after having been dead, before rain start falling. You see the earth all over is dry, no grasses, no green pasture, nothing at all. This is a sign that the earth has died. But now that rainy season has started coming back, then you see everywhere green pasture, green grass coming forth. Then it is a sign that Allah subhanahu wa ta'ala is giving life to the earth. So as Allah subhanahu wa ta'ala gives life to the earth after its death, وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ, the same way you are going to be brought out. The same way Allah subhanahu wa ta'ala will give life and resurrect you after you have been buried in your grave. You are dead, you are buried. The same way Allah subhanahu wa ta'ala, as he brings green pasture from a dead soil, so also Allah the Most High will bring you out and resurrect you alive, just like before you were dead. So if we have accepted, and this is a fact that no one can deny, we have witnessed the time when the earth, just some a month ago or 2 months ago, all over, see, the earth was completely dry, decayed, no grass except where they are watering it. But now you see it alive. No one can deny this fact. So if you can easily accept the fact that Allah the Most High give life to the earth
by bringing down rainfall, then you do not have any difficulty in accepting that Allah the Most High will also resurrect you. Except he whom Allah the Most High denies him iman. As of believers, we believe that Allah subhanahu wa ta'ala takes life and also resurrects us after our death and give recompense to everyone in accordance to his or her deed. May Allah the Most High bless us with the righteous deed. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ daga cikin ayoyin Allah tabaaraka wa ta'ala na ban mamaki an khalaqakum min turab ya halice ku ku yan adam dukkanin mu yan adam ya halice mu ne daga wato ainin kasa turbaya kaga mutun zai ji mamaki cewa shi din da kasa aka halice shi saboda me saboda kakanmu annabi adam alayhi salatu wassalam Allah ya halice shi ne daga tabo dukkan mu nan tabo ne ai kam samu mutun yana rigima wanda aka halice shi daga tabo kaga abin da ake takawa ne min turab kullukum min adam wa adam min turab hadisin ya inganta dukkaninku daga adam kuke da baki da fari da ja da Najeriya da Kamaru da koina daga adam alayhi salatu wassalam muke sa'annan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace adam shi kuma daga kasa aka halice shi shine daidai da wannan ayan an khalaqakum min turabin daga kasa kisa Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul hajj ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min labasi fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma summa nukhrijukum tiflan wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'da ilmin shay'a wa taral ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al ma' ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'ath man fil qubur kaga wannan ayoyin guda uku a jere a cikin suratul hajj yana tabbatar da mutum dan adam ba yi da yadda zai yi yadda cewa Allah ta'ala zai tada shi domin karatun daya bayan daya musamman masanan ilimin kimiyya na ilimin likita na ilimin sanin yadda Allah ta'ala yayi wa dan mutum yadda yake daga mani zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa akura man rai zuwa a haife shi duk Allah ta'ala ma dan adam bayani a cikin wannan ayoyi to kamar yadda daman daga kasan muke sa'an nan kuma Allah ya canza nau'iyan halittar mu zuwa daga mani ya namiji da mace su sadu sai a samu mutum a mahaifin mahaifinsa kaga ba mai kin wannan kuma Allah ta'ala ya bayanin abin dake dake to ina dan adam zai samu mafita gobe kiyama nan dalilin cewa bai gane Allah ba bai da shi bisa wannan irin halitta da Allah ta'ala ya mana na daga kasa sa'an nan ya koma wato ainin saduwa na tsakanin mace da namiji wanda shi zai haifar da mutum bayan Allah tabaaraka wa ta'ala ya kaddari fitowarsa duniya sai Allah ta'ala ce wannan tsari da muka dauka muka bayyana ma dan adam kuma yanzu a ilmance ma ana gani yace shike tabbatar da Allah gaskiya ne sa'an nan Allah zai tada matace zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir yana da iko akan komai banda ma wannan duk abin da yaso yana yi wa anna sa'ata atiyatu sa'an nan gobe kiyama tana tafi ba ku kwanto wa anna Allah yab'ath man fil qubur Allah zai tada wa'inda suke cin kabarin shi to musulmi ya gode ma Allah da Allah ta'ala ya saukar da littafin da ke jawo hankulansa idan shedan ya rikida shi sai qur'ani ya daidaita mai saiti wa min ayatihi an khalaqakum min turab daga cikin ayoyin Allah tabaaraka wa ta'ala kudrarsa ya halice mu daga turbaya daga kasa summa sa'annan bayan haka idza antum basharun sai ga kunan mutane tantashirun kuna a warwatsa ko ina Najeriya ma an ce mun kai miliyan 200 yanzu China kan ban ma san iyakan su ba su kan ina jin ba iyaka
gashi nan ana tawar watsuwa mutane ne a Africa mutane ne a Asia mutane ne a Europe gashi nan duka tantashirun yadda Qur'ani ya bayani kuna ta yaduwa kuna ta karuwa kuna ta ko ina za a same ku yana amma daga mutum daya annabi Adam alayhi salatu wasalam da mahaifiyar mu kakar mu Hawwa alayhi salatu wasalam gashi nan yanzu mun zamanto dubbai miliyoyi biliyoyi la antum basharun tantashirun kuna awarwa ko ina to musulmi ya dinga ƙara godiya da ni'imar alqur'ani mai girma wanda kullun zai daidaita mutun sai ji sai ne da baka karantawa ko baka gane ma'anoninta Allah ya samu dace and from his signs is this that he creates you from turab from the dust thumma idha antum basharun tantashirun behold you are human being or you become human being tantashirun dispersing on the earth so if you want to discover Allah subhanahu wa ta'ala and believe in him then consider your own creation how were you created your origin is from dust why because Adam alayhi salatu wa salam our grandfather was created from the dust then we are transformed we all other human beings also are created as a result of meeting between a man and a woman so with this we become scattered become so many of us dispersing through the earth so if one is in doubt of this great activity of Allah subhanahu wa ta'ala then there is no way one can have iman because you know you are not the one who creates yourself neither do you create anybody so who is that who is creating it is only Allah subhanahu wa ta'ala so he who creates a human being or a living thing from the dust is worthy of being worshipped he who creates human beings from a meeting of a man and a woman is the only deity worthy of being worshipped because you cannot find anybody anywhere who can dare try creating human being in this way or in any other way so Allah subhanahu wa ta'ala deserves to be worshipped and it is only he who is blessed with iman that can know this may Allah increase us in iman and practice assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tare yan Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area tin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren waye mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a address shi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887686 ana iya samun mu akan 0805555999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin madugu haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited